Faransa ta ƙwace tankar mai ta ƙasar Rasha. Wannan dai shi ne karon farko cikin tarihin NATO na ɗaya daga cikin manyan lamura da za su iya ƙara tsanantar rikici na ɓangaren siyasa tsakanin Rasha da ƙasashen Yammacin Turai. Wannan mataki dai yana nuna cewa Faransa da NATO suna ƙoƙarin matse tattalin arzikin Rasha, musamman fannin man fetur, wanda ke ɗaya daga cikin hanyoyi da ƙasar Rashan ke samun kuɗin shiga domin matse mata wannan hanya. Menene dalilin yin wannan al'amari? Takunkumi dai ga Rasha wannan lamari ne wanda ke cikin mataki na matsa lamba ta hanyar Rasha ta matse mata hanyoyin da zai zamana cewa ta sama kuɗin shiga. NATO dai tana ganin ƙwace wannan tanka zai iya rage damar Rasha wajen samun amfani da kuɗi wajen sayen kayan farmaki da za ta ci gaba da farmakan ƙasar Ukraine. Idan kuma wannan mataki ya ci gaba, hakan zai iya haifar da babban tashin farashin mai a kasuwar duniya, wanda kuma zai shafi ƙasashe masu amfani da shi sosai. Sakaci da martanin Rasha. Moscow dai tana iya ɗaukan wannan mataki wajen mai da wani gagarumin al'amari a fagen siyasa ko ɓangaren tattalin arziki ko ma ta ɓangaren soji kai tsaye. Abubuwan da ka iya fuskantar barazana a wannan rikici ta ɓangaren tsakanin NATO da Rasha. Kasuwanni dai na mai da kuma iskar gas na duniya za su samu tashi ƙwarai da gaske na maganan farashi a ƙarƙashin tasirin wannan mataki kan dogaro da makamashin Rasha. Hakan zai dogara ne akan yadda sauran ƙasashen duniya za su bi sahun Faransa idan wannan al'amari ya ci gaba da faruwa. Wannan dai mataki yana ƙara nuna al'amura ta ɓangaren siyasa da kuma ɓangaren tattalin arziki da kuma nuna cewa akwai rikici ƙwarai da gaske tsakanin Rasha da Yammacin Turai. Ba wai kawai zai tsaya a wannan yanki ba ne, zai iya shafar har harkokin kasuwanci da sufuri na manyan hanyoyi na duniya, yayin da Rashan ba a saba ganin ta tana ɗaukan wannan al'amura a matsayin al'amari mai na wasa ba, kuma a wannan karon dai an tsokano ta babban tsokana. Wannan al'amari dai yana ci gaba da jawo cece-kuce a ɓangarori da dama na duniya, yayin da ake jira a ji me Rashan za ta ce. Kuma wannan lamari yana iya tayar da ƙarin hayaniya tsakanin ƙasashen Yammacin duniya da Moscow ɓangaren Turai da Amurka, kasancewar wannan shi ne karo na farko da aka yi irin wannan mataki a fili tun bayan fara rikicin Rasha da Yammacin Turai. Ana ganin matakin dai zai iya haifar da ƙarin takaddama a fannoni da dama, musamman ma duba da muhimmancin man fetur da kasuwar duniya da kuma dogaro da aka yi da ƙasar Rashan a matsayin ƙasar da take ci da wani ɓangare na duniya ta ɓangaren makamashi. To shin wannan ko zai iya daƙile ƙasar Rashan da ci gaba da samun kuɗi wajen ci gaba da samun kayan farmaki da za ta ci gaba da farmakan Ukraine? Wannan ba lallai ya zama ya mata tasiri sosai ba, saboda Rashan ta shirya tsawon shekaru, kuma lallai Yammacin Turai sun riga da sun san da haka. To wannan zai iya zama wani sabon salon tsokana ne, ko kuma a'a za su saka ƙarfi ne su ga ita Rashan wani irin mataki za ta ɗauka. A gaskiya dai duk wani rahotanni da suka fito tun daga baya a bakin shugaban ƙasar Rashan, Vladimir Putin, yana jaddada aniyarsa cewa babu wani al'amari da zai iya sa ya zama da cewa sun samu tsaiko, fargaba ko tsoro akan wani yunƙuri da tarayyar Turai ko NATO za su yi. Duk wani gamayya da za su yi, shi ya riga da ya shirya fuskantar kowane irin ƙalubale, kuma sun shiryawa maganin wannan al'amari. Kamar yadda Faransan ta faɗa, wannan jirgi yana da alaƙa da rukunin jiragen ruwa na Rasha masu suna Rasha Shadow Fleet, kuma sun ƙwace shi ne a tekun Atlanta kusa da tashar jiragen ruwa ta Saint Nazaire a yammacin Faransa. Wannan tanka dai da aka ƙwace, wanda aka fi sani da suna Huracan, da aka fi sani da Pushpa ko Kiwala, yana tafiya ne daga Rasha zuwa India, amma ana tuƙa sa ne da tutar ƙasar birnin, amma kuma sun gano tankar tana da alaƙa da rukunin Rasha, wanda kuma suke amfani da tankokin wasu masu suna daban da kuma ɗaga tutocin wasu ƙasashe, saboda gujewa wannan al'amari na kamu da kuma doka da kuma takunkumi daga Yammacin Turai, yayin da suka ƙaƙaba musu takunkumai akan waɗannan al'amura. To amma Rashan tana ƙoƙari ta kaucewa haka, kamar yadda bayanai suka fito daga Faransa. Bayan ƙwace wannan, an kama kaftin ɗin cikin wannan jirgi da wani memba na tawagar, kuma suna fuskantar tuhuma akan ƙin bayyana asalin tankar da kuma ƙin bin umarnin sojojin ruwa na Faransa. Faransan dai ta ce wannan mataki yana cikin wani sabon tsari na Turai na hana kuɗaɗen shiga domin tallafawa
Rasha a yakin da take. A halin yanzu dai an sake sakin tankar domin ta ci gaba da tafiya zuwa tashar Suez, amma an shirya tuhuma akan kaftin ɗin ta ɓangaren kotu a watan Fabrairu inda zai fuskanci tuhuma mai tsauri. Shugaban dai Faransan Emmanuel Macron ya tabbatar da wannan yayin da ya bayyana cewa wannan mataki ne mai muhimmanci wajen daƙile hanyoyin Rasha da ke bi domin samun kuɗaɗe na ci gaba da farmaki a ɓangaren Ukraine. A gefe guda kuma shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi Allah wadai da wannan al'amari da ya faru da kuma fashi kamar yadda kira da haka, kuma ya yi gargaɗi cewa irin wannan mataki yana iya ƙara haɗari na rikici a wannan teku. Wannan lamari dai yana nuna yadda rikicin Ukraine ke shafar harkokin kasuwanci da ɓangaren tsaro a duniya da kuma ƙara nuna rawar da ɓangarori guda biyu suke takawa a halin da ake ciki yanzu. ‘Yan uwa ya kuke gani, menene dalilin bayan kama wannan jirgi sun tabbatar da na Rasha ne suka sake shi? Menene wannan dalili? Me yasa kuma suke riƙe da wannan kaftin ɗin? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.